Aha, aha, masoya na. Yau zan so ma da tambaya. Shin kana ganin Allah ya manta da kai? Shin kina ganin Allah ya manta da ke? Kina tunanin cewa ba zai iya biya miki bukata ba? Aha, ba da uwa. Ka jira lokacinka, komai daga gani akwai lokacinsa. A satin akwai zafaffiyar waka mai cewa ka jira lokacinka. Ka jira lokacinka. Wannan waka tana karfafa matasa da abokanai na musamman masu zuwa wajen boka ko malamai da suke gani cewa za su iya ba su wata power da za su blow musamman mawaka. Abokai, ka jira lokacinka. Kada ka manta. A murar Waazi TV ake saka wannan zafafan waka a kowace safiyar Lahadi. Kowace safiyar Lahadi akwai sabon waka. Dan uwa, kada ka je da nisa. Ka nemi kudin data ka, ka kuma yi subscribe. Kada kuma manta ka jira lokacinka. Ka fa jira lokacinka, ka kuma yi subscribe a kowace safiyar Lahadi. Kada ku manta.